kalamai sai su bujoje na dan fadi sunana da waje na kafatan farko na in makaratuna da wannan zantar bayana shetan a gidan farko betar ya kafatan baya dan majalisa ne na fari biyu da kwaye kusan shani sun so shi a tun farko sannan ya kafe garko sun zabe shi 2000 saboda masa ta tun farko kyan hali da abu kirki tafiya ta sa tai garko sun yi shi karon farko sannan sun yi karo na biyu sun yi shi karo na uku sannan sun yi karo na hudu to gashi karo na biyar shi dai sun kafa sun dauko karo kuma dan kowa baka da halin ruwa to yanzu abinda ake cewa kai ke da talattawa kai gamji bazan fama Allah ya biya girma kai alhaji Allah suturta ma ka ba wani ya dama inda siru yake wakar tafiyar betar ta alfarma sarkin wakar sarkin kano lami da iya girma Allah ya iya